Assalamu alaikum ‘yan uwa, abokani maza da mata, barka da yau, barka da warhaka kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, wato channel ɗin Arabiya TV. Wannan channel tamu kamar yadda kuka gani a rubuce, Arabiya TV channel ne wadda za mu riƙa kawo muku darussan Larabci na koyon Larabci domin ‘yan uwanmu Hausawa waɗanda ba sa jin Larabci kuma suna da sha'awar su koyi abin. Saboda haka domin haka muka ƙirƙiri wannan channel ɗin domin mu riƙa kawo muku darussan Larabci ingantattu insha Allahu da yaren Hausa, ta yadda za mu koya mu amfana mu riƙa yin communicating tsakaninmu da wannan yaren. Kamar yadda muka sani yaren Larabci yare ne mai matuƙar muhimmanci, yare ne mai asali, yare ne babba, domin shi ne yaren addininmu na Musulunci kuma shi ne yaren Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bugu da ƙari shi ne yaren dukkanin mafi yawan littattafan Musulunci, sannan shi ne yaren Alƙur'ani mai girma, shi ne yaren da za mu yi amfani da shi wurin yin magana ranar tashin alƙiyama. Ashe kun ga yare ne mai matuƙar muhimmanci a ce yaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne mafi girman halittu kuma shi ne muke tunƙaho da shi abin ƙaunarmu. Kun ga ya kamata a ce yarensa ya zama yare da za mu yi koyi da shi har mu rinƙa magana da shi tsakaninmu. Bugu da ƙari mu fahimci yadda abubuwan ke tafiya na wannan yaren, domin me, ko ba komi za mu iya karanta littattafan Musulunci mu fahimci abin da suke nufi. Bugu da ƙari ana son idan ana karatun Ƙur'ani a ce mutum yana fahimta. To ya za ka fahimta? Ba yadda za a yi ka fahimci ma'anonin Alƙur'ani ba tare da ka koyi yaren Larabci ba. To saboda haka shi ya sa muka ƙirƙiri wannan channel ɗin, domin muna ganin mafi yawa da suke yin rubuce-rubuce a social media waɗanda suna so su koyi yaren Larabci. To saboda haka muka ƙirƙiri wannan channel ɗin. Idan kana da ra'ayi sai ka shiga ka yi mana subscribing kuma ka yi sharing, domin ‘yan uwa masu son su koyi yaren Larabci su samu su amfana. Yare Larabci a duniya yana daga cikin yare waɗanda a ce shi a gaba-gaba. Kusan mu dai gare mu ma in ce mu musulmai shi ne na ɗai, saboda ba mu da yaren da ya fi shi. Nan misali, nan wurin Hausawa za ka iya tashi ka yi magana da Turanci ba tare da wani ya kalle ka ba, amma da zaran ka yi magana da Larabci za ka ga ana riƙa kallon ka, ana dibin a shi wai kana jin Larabci. To wannan gaskiya ba ƙaramin yare ba ne wanda za mu yi wasa da shi. Ya kamata a ce mu yi amfani da damar da muke da ita, muna ɗan shiga muna koyawa, ko da kalmomi biyu kake ɗauka ko uku kana ƙaruwa da shi ka iya shi, to insha Allahu wata ran za ka sami kanka cewa ka iya, ka amfana kuma za ka iya magana da shi. Inda insha Allahu za mu riƙa kawo muku ƙa'idojinsa da komi da komi, sannan muna koyar da kalmomi yadda za ka yi magana da mutum, ka tambaye shi wani abu ko kuma a'a kana so ka gaya mishi wani abu, daidai gwargwadon fahimtarmu sannan da bincikenmu ga malamai insha Allahu. Ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, sa'annan ku yi sharing zuwa ga abokaninku, domin a samu mutane da yawa waɗanda za su koya wannan yaren mai matuƙar albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.